Shehu Barhama, Shehu Barhama, Sai Mulpai da Gojin Karama. Allahu kadirun ala mai yasha farko da kai zani soma kai kai kurciya da shaho ka halicci tururuwa kai kunama kai kai tallaka da mai kudi wani miyan gidan sama har da nama wani shakade kan da za a ci sai ya sha wuyan awa goma subhana ya malikal mulki tsare mu da ayyukan yin nadama Nabiyil Karim ya Rabbi bila ajajin ka kara umurar Isa mai raban dadi je ka tambaye Abu Huraira wanda zuwan sa annabawa da mursalai sun ka zo su ishara ya timin ba'di ismuhu Ahmad al-Muqtar ja'abil bishara wayuna Allah wayuna Allah kaunar rasul ita ce karama alihi wa ashabihi wa awliya'u ma su kaunarsa irin su shehu tijjani jalani barhama kaulaki din yasa da shak abul futuhati da shak abubakari mai bamu masa mu ci ilmu ka mu sha madarar kaunar da hadu daga gurinsa hanya ce guda in ka bi ta za ta kai ka har darus salama Assalamu alaika gagara ga sa'uban dukannin rijalo hadarar kure hankali wa zai ji abin da ka jiyo a kaulo ahlan wa sahlan wa marhaban ya uban masoya rasulu in ba kai ba wa za a bi shi har a dace da samun kabudu matattarar sanar rabbana daga an same ka an bar husuma Allah cikin duniyar ga babu mai gane shehu mu yi tarbiya mu yi usuli domin mu samu yardar ilahu mu rike salatai da baitika mu bar masu ihu da ihu mu jama'ar shehu ko da yaushe an san mu ne da haƙuri da sulhu muna nan cikin tarbiyar da ka bar mu kan ta baba barhama Lafiya shak na kaula hame kankar zuciyar da tai tsatsa daya kake tamkar dubu ka wuce sanin nuni da yasa mutsin ka ne ya motsa motsi dukan halittu sai da suka motsa su farkace su bada su farwanin ka bata wuce su far susa dan wa'ainul yawm ayna muhammad ne baba barhama abincin rayuka dukan halittu da kai suka azirta farko ka zo balarabe karshe kai tajalli cikin bakar bata duk wanda kai masa gani guda ko kai magana da shi ya azirta wanda ma ba ka sa da su ba ka ba su la ila sun fade ta yi da kai dole mai barin kafar larsa babu kafarar harama Wallahi ko za su mutu mu sai mun yabi shehu sahibul faida shi kadai muka sani da shi muke ji a kan saran mu muka bada bace ka zo ba bara gurbi je rike na ka ka bar ni da tawa aqida bana nufin in bata ran kowa amma akan shehu ba na saranda shehu kowa ma ya barkatin da kai ka samu yardar annabin rama Assalamu sallamar da basilar sanadina yo gare ka sarkin sarakai sadaukin sanin rasul sanni labbaika sakon da ka isar na soyayyar sultanu ta iso masoyanka kuhibbuka har cikin zuciya ta wallahi laysa indi siwaka dan zauna da makiyanka gara mai corona ne ma ta kama ko zan kama duk wanda kaji yana zagin shehu ka bincika fasiki ne
kotsi nan ne ta harshen mahaifiya ko dan zinane me san uwa ya so dan ta aka ce hakan ku ai wajibi ne ba wanda zai so Allah da annabi ya zagi shehu sai arne kai ko kirista ka zaga haka za a bincike ka ran kiyama shehu bai ce ku bi shi ba bare ku dingaye masa zama ko ku bi shi ko ku bar shi ko ku zage shi duk wannan ku ta kama ni dai Usman bin Hamza Allah ya bar ni da san shehu har kiyama dan zan tsaya 070 number mu in za ku nema 34 35 31 31 kar ku islama Allahu la ilaha illallah wahdahu jalla ya tabara da algani zarki buwari almu'ti karbani naira nazo ka kara mun tallafin wata dama bi ke zanarira kun gausi uban mazaje na ma'aiki mai tsantsar basira Allah kara ban dabara a cikin ilmai da hikima na soma Asalam ya shehu nazo gaban madadin kaunar ka insha na jaza gajin dare jalai suka kasa wucewa kamun dai na ratsa yaye mun datti a ruhi dattin ido ciccire har da kwanza barhamana baka ruhi na har abada akan kana kinsa zan jure surutai da ihudu wanda ya bi ka ba ya na dawa Shehudu masoyin annabi madadi ba makawa gunka ya tsotsa kowa idan ya bi ka daki ni da sallama wa zai sha ya gasa sai kulfai da kai lamuni a gare ni cikin ka kullum na motsa alhamdulillahi Allah karamun kaunar shehu tsansa dan girman Muhammad rasulullahi da sayyidana na karima Muhammadu inda na hango masoyan ka to ni nan za na kusa lutaran da ba na ka ba bala'i ne Allah ya wasi kai na gani na hango na gane ko da wuya na za a dasa duk wanda bai ji kaunar shehu ba ransa to ya nema ya ba za shi kai ne madabara ne ta gidan karamci ba dar salama mai kishi huko kai waye san siya da be ka kun sansa ya kan shehu zan yi ne na kwana dan hidima har hansi ya hansa nan ruhi ya sha mata bi shi ko ido sai ya tarinsa muhammad ne na annabi mai in ya su karshen cikewa na yau tsar bai dukan shehu farhama ba ban arfai gidan ni'ima da do salat ga suce adadin kuma ga abban su bintu sad alihi sahabbai masu badar ransu ko da ko za su mutu da waliyai da shu'ara ul islam masu hidima babu hutu kashi Allah na tunatar da mu kullu nafsin za'iqatil maut san annabi dole ko kuma a sha sarka wuta har da tallafin guduma Shehu Barhama, Shehu Barhama, Saibul Bai da Gogin Karama. Shehu Barhama, Shehu Barhama.